in the heart of Sharada, a bustling town in Kano State, Kumbo's local government area, an inspiring young innovator is turning heads with his groundbreaking inventions. In an exclusive interview with Daily News 24, Khalifa Aminu shares the inspiration behind his inventions, the challenges he faces, and his aspirations for the future. Ilyasu Aminu Alkasim Khalil wanda aka fi kira da Khalifa Aminu. Ina zaune a Kano Sharaɗa kwanan Rigandoji. An haife ni a Dala local government. Ina da shekara 18. Ina matakin karatu SS3 final year. Eto farko dai babban abin da ya kawo ni wannan abu, na taso ne ina son abin ne sosai da sosai, yadda zan ga ana haɗa abubuwa ko irin fina-finai haka da dai sauran location, da zan ga ana ayyuka na creativity. Abin yana burge ni sosai da sosai. Tun can baya na kan ƙera jirgi, aka ɗan jirgin ruwa, har ta kai ga a lokacin na zo na fara yin, na buɗe ƙwaƙwalwata a kan yadda zan fara yin abubuwa da za su amfanar da al'umma. Har ta kai ga nazo na creating din gidan radio transmitter, har tana ma da tasha mita 87.5 na kirkira mata frequency na tashar ta, wanda kuma za a iya kama ta. Kuma radio yana transmitting na 10 kilometer, kilometer 10 yake nisansa. Sannan kuma na kirkiri na'urar da take checking bomb, idan zai zama na waje da bomb, indai da na'urar za a dinga detecting, har a dinga gano duk wani bomb da ke wuri. Sannan nazo har na kirkiri shi wannan glass din, nazo kuma na yi automatical water spray, na'urar da take taimaka manoma wanda za su yi aiki da ita. Duk abubuwan zai zama na idan ina yin su ne practical, saboda kamar ba wani irin tallafi da zan samu wanda zan samu damar kamar kayan aiki da zan zo in fara producing din abin na in fara samar da shi ana sai da shi. To kamar shi glass din nan, na'urar nan ta wanda take taimaka masu laruyar ido, shi wannan da ke na yi practical ɗinta a kan wani makawo, abin ya burge shi sosai da sosai, kuma ya ji daɗi yadda suke shan wahala wajen samun ɗan jagora. To abu dai huɗu dai yake da buƙata, kuma duk da ni dai na san wannan abin daman zai zama na rashin dai kayan aiki ne. Ya ce ya buƙaci kamar mukunin da zai dinga aiki da shi zai zama na kamar wireless ne. Sannan kuma zai zama na duk wani kwabansa zai zama na an yi ƙarami, ya rage girma, komai an sa shi ƙarami sosai da sosai. Kuma bayan haka zai zama na glass ɗin baƙi ne. Wannan dai abubuwan ya buƙata, ya ce in dai an sa mai zai yi aiki da shi normal. To zuwa yanzu na samu nasarori, wanda na samu kayan tallafin kayan aiki, wanda da samun kayan aikin ne har ya sa na zo na shi wannan abu da yake taimaka manoma wajen spray na ruwa. Kuma na yi shi ne dai bisa samun kayan aikin da na yi, don da ban samu ba da ba ma zan yi shi ba. Ina da project haka manya sosai da sosai, wanda a hankali in na samu kayan aiki har nake ɗan fito da su duniya tana gani. Yanzu abubuwan da nake so na kawo zai zama na kamar irin su drones ɗin nan da suke feshi na gona. Irin akwai wani abu da China suke aiki da shi, wanda zai zama na idan za ka je ka buɗe ƙofa, ko ka sa finger ɗinka, ko ID card, ko wani passport, ko wani waye, duk wannan zan iya yi. Kuma wanda in har na samu dama zai zama na za a samar da su a dinga ayyuka da su. To babban ƙalubale na shi ne rashin kayan aiki. Zai zama na ina ga ideas ɗin, kuma ga project ɗin an fitar to, amma misali ba kayan aikin da za a gwada har ai practical, da za a zo a har ai ma producing ɗin abin nan a fitar da shi. Babban ƙalubalen shi ne rashin kayan aiki. Daga wata hukuma ban samu wani tallafi ba, har ita kanta gwamnatin babban wannan inda suka abin da na samu shi ne na tallafi, kamar
akwai ta kungiyar KPF ita ta taimaka min da wasu kayan aikin har na zo ma ga na samu nayi wasu abubuwan sai to babban kira na shi ne idan mutum yana da fikira saboda yanayin kasar ta mu zai zama na idan mutum yana da fikira ya dinga zama yana nazari akan yadda zai creating din abu wanda har zai samu mai da wani kamar yayi company akan abun yayi producing din abun ya dai yi abin da misali zai dinga kawo zai kawo ci gaba kuma zai taimaki al'umma eh to babban fata na shi ne ya za a yi na samu tallafi na samu kamar factory haka wajen da zai zama na kamar da kayan aiki wanda har zan iya samun wasu yaran ma masu fikira akan in dora su akan abin nan wanda zai zama na zai zama na an yi kungiyar da za a tafi tare zai zama na ga za a ba su kamar abin yadda za su sami ilimin abin ne wanda har a zo a dinga yin wasu abubuwan ana fitar da su daga nan ma Najeriya. Samuel Ohayaga, Daily News 24.